Kasuwar 'yan goro ta Mariri da ke ƙaramar hukumar Kumbotso a jihar Kano ita ce babbar kasuwa ɗaya tilo da ake hada-hadar kasuwancin goro a arewa da ma Najeriya baki ɗaya. Kasuwar ta shafe shekaru ta zama mahaɗar kasuwanci tsakanin 'yan cikin gida da kuma manyan 'yan kasuwa daga ƙasashen waje irin su Nijar, Chad da Kamaru da sauransu. Wannan rahoton ya tattara bayanai da kuma tattaunawa da 'yan kasuwa masu shugabanci, masu siya da siyarwa da masu jigilar goro domin fahimtar tarihin kasuwar, yadda take aiki, ƙalubalen da take fuskanta da kuma gudunmuwarta ga al'umma. Sabuwar murya, ku biyo mu ku sha kallo. Tarihin wannan kasuwa mai albarka, iyayenmu su ne da asalin dawo da wannan kasuwa wannan waje, domin lokacin da aka ce a kasuwa ta taso daga tasha ta Kofar Nasarawa, akwai lokacin da Alhaji Audu Medil, wato Alhaji Audu Adamu Mariri, wanda shine kantoma a lokacin Dawakin Kudu, lokacin muna karamar hukumar Dawakin Kudu, suka yi yadda za a yi akan cewar kasuwar ta dawo Mariri, domin akwai Alhaji Adamu Gano ya so a ce Gano ta koma, amma shi tsayin daka wasu dai ta tsaya a Mariri bisa jajirce wasu da kuma haɗin kai na iyayenmu, bisa su ne shugabannin wannan waje, suka ba da gudunmawa don tabbatar da wannan kasuwa. Lokacin da kasuwannin suka shigo, sun tsaya ne a daidai gidan mancan na Ajib, daidai kasuwan mata, a nan ta fara zama, a nan sun ɗan samu 'yan shekaru, haka kuma suka sake tasowa suka dawo daidai gidan Alhaji Uba Camo, gidan Ali Ubacin mu daidai Dogarimi. A lokacin akwai Dogarimi inda aka yi masallaci a wajen, a yanzu masallaci ne a wajen. To daga nan ma suka sake dan zango a nan wajen, daga nan kuma 1979 shine aka samu kafuwar wannan kasuwa, suka dawo ta ciki. A yanzu kasuwar mu tana da shekara 46 da kafuwar ta kenan, ita wannan kasuwar da muke ciki a yanzu. Ibrahim Sani, sakataren kasuwar Mariri, ya bayyana cewa kasuwar an mayar da ita zuwa Mariri daga Kofar Nasarawa a shekarar 1977 domin haɓaka filayenta da samun damar kasuwanci. Zan iya fara maka daga kafata. A shekarar 1977 muka taso daga Kofar Nasarawa aka dawo nan garin Mariri domin ci gaba da shi wannan kasuwanci na goro. Kuma tun daga wannan lokaci zuwa yau dinnan, lokacin muna Dawakin Kudu da Warawa da kuma haɗe, akwai wani bawan Allah ana ce masa Abdu Mariri, wanda shi ba da gurin naka zuwa ka tsaga shaguna ake gudanar da wannan harkar har zuwa yau dinnan. A nazarin tarihi na University, an bayyana cewa kasuwar tare da wasu kasuwanni kamar kasuwar itace da motoci sun taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban Mariri da al'ummarsa. Ana iya cewa kasuwar ta Mariri ta fara girma ne tun kusan shekara 1970, lokacin da aka fara mayar da wasu sassa na kasuwannin gargajiya zuwa yankuna masu faɗi domin samun damar jigilar kayan cikin sauƙi. A tsawon lokaci, kasuwar ta ci gaba da haɓaka daga cikin kasuwanni masu tasiri a wajen siyar da goro a Kano. Sauye-sauyen kasuwa daga baya zuwa yanzu sun haɗa da ƙaruwar masu sayarwa, zuwan kaya daga jihohi da dama, da kuma haɗuwar kasuwa da 'yan kasuwa daga ƙasashen waje. A cewar shugaban masu sai da goro na jihar Kano kuma shugaban kasuwar 'yan goro ta Mariri, Alhaji Sabi'u Bala Tsakuwa, goron da ake sayarwa a Mariri yawanci ana kawo shi ne daga jihohin kudu da kudu maso gabas irin su Ondo, Ogun, Abia da Enugu. Ondo State tana cikin jihar da take samar da goro a wannan kasuwa. Tana da kasuwanni daban-daban a wannan jiha, wanda kuma kasuwanni ne manya, musamman a garin Kwarai, garin da na taso ne wayo a garin, ba wani gari da yake samar da goro a wannan kasuwa sama da wannan gari. A wannan gari yanzu duk a jihohin Yarbawa ba garin da yake da goro sama da wannan gari, wanda wasu Yarbawa sai su kwana biyu a hanya kafin su kai goro wannan gari don su je sai da shi su kawo wannan kasuwa mai albarka. Wanda goro bishiyoyi ne kamar yadda gani, kamar mangoro a nan
kamar lemun tsami da sauransu ma haka goro yake cikin kwamso za a gani ya fito haka a dungule in an fasa za a ga akalla ana samun guda 4 guda 5 guda 6 guda 7 sama da ƙasa da haka a cikin kwamson in an fasa za a ga an wanke shi sannan an wannan ɗinsa ga ya fito goro sosai wanda a nan in wani ya ga wannan kwamson bai san me a ciki ba amma mu da muka yi rayuwa a can muka zauna muka higa labobi muka yi waye da mun gani mun san goro ne. To ko ta ya ake jigilar goron? Ba matsala irin lalacewar motoci a hanya. Rahin kyawun hanya ba abin da yake damun mu a wannan kasuwa irin lalacewar hanyoyi yanayin da muka shiga a ƙasar nan. Kayan mu baya buƙatar zafi. Duk lokacin da mota ta yi jinkiri za ka ga duk wanda yake da kaya a wannan mota hankalinsa a tashe ke. Sakamakon bai san da yadda kayan zai zo ba, sakamakon wannan jinkiri da mota ta yi bata zo ba. Amma in dai ana halin lafiya idan mota ta taso yau to in Allah ya yarda gobe za a ganta a garin nan. To wata kuma sai ga an samu akasi wata kwana 3 kwana 4 kwana 5 ta lalace. To kaga duk wanda yake da goro a wannan mota dole hankalinsa ya tashi. To wannan shine babban abin da yake damu mu kuma yanayin saukar farashin sa ka san kamar yadda za ka ga wani lokacin 'ya'yan itace ko amunan za ka kasa ta zo wani lokacin kuma za ka ga ya dauke. To kamar yanzu babu sabon goro ya dan fi fitowa kamar bakin kuma amma na bakin rafi ne ya ƙara janjewa. Wannan dalilin da yasa za ka ga wani lokacin za ka zo ga ana sayar da goro 7,000 8,000 9,000 10,000 amma a yanzu goro akalla mai karamin kuɗi shine 16,000 17,000. To kaga yanzu ba wannan lokacin bane ko a yanzu ina da marasa da ta kai 20,000 saukata a kasuwar nan farin goro da nake gaya ma. To kaga yanzu in ka kalli abin za ga yanayinsa ya yi sama ba kamar da lokacin da yake sauki ba amma insha Allah nan gaba kuma za ga sabon goro ya fito sai ga ya sauko har ƙasa 10,000 ana sayar. To ya danganci lokacin da goro ya sauko da lokacin da kuma yake tayi. 'Yan kasuwan sun bayyana cewa jigilar kayayyaki zuwa Mariri na amfani ne da manyan motocin kaya suna shigowa kasuwa duk mako-mako musamman a ranakun kasuwa. Ɗaya daga cikin abubuwan da suka sanya kasuwar ta zama abin dogaro shine yadda ake tantance ingancin goro da tsantsar bin matakai kafin siya ko sayarwa. A cewar 'yan kasuwar suna duba abubuwa kamar haka: ƙamshi da sabon launin goro ko ruɓewa, girman goro da nau'insa ja, fari ko babba, tsawon lokacin da zai iya ɗauka ba tare da ya lalace ba. Goro kala-kala ne. Akwai goriya wacce ake kaiwa Saudiya, Bahrain, Sudan da sauransu. Akwai kuma marsa, harin goro kenan shine marsa. Shi ya fi daga waccan goriyar sai wannan marsar a daraja. Akwai adaku mai ja da fari, akwai ja, akwai kuma minu, akwai tsinta, akwai camba, akwai namijin goro, akwai daushe. To kaga wannan duk nau'uka ne na goro wanda in ba kasuwancin da kake ba kawai kai da ka goro zaka ce goro ne. Mu kuma ga yi za mu rarrabe ma duk abin da ka juye mun san wani iri ne. Kaga alhamdulillahi a kamar na gaya ma goro sana'a ce mai matuƙar muhimmanci kuma mutane da yawa duk wanda yake a kasuwar nan ba wanda zai ce ma ga iya mutanen da suka yi arziki da goro ba. Akwai gorka wanda ka san shi goro yana kala-kala ne, zai iya zama kamar kala wajen 10 ma. Kowanne kuma yanayin ganin da za mu mai farashin shi saboda kawai aiko shi ake. Masu siyo goron wanda suke siyo goron daga can suke aiko shi nan wakilansu dai ana. Su wakilai su za a aiko kaya ne ba tare da an san kuɗin goro ba, za a zo a zuba mana mu ga yanayinsa mu taya tun daga naira 10,000 har zuwa 15,000 har 18 kala-kala ne dai. Akwai wanda yake zuwa sabo, akwai wanda yake zuwa ziba, akwai wanda yake daushen shi yawa a cikin wannan goro na takarda kenan. Akwai irin goro na ƙware, akwai na ondo, akwai na ifan, akwai na shagamu, akwai na kalaba, akwai na ikare, duk da sauransu da su irin awaina duka kala-kala ne gorka ne. Farashin goro na ɗaya daga cikin abubuwan da suka fi motsa harkokin kasuwar. 'Yan kasuwa sun bayyana cewa sauyin farashin yakan biyo bayan abubuwa kamar haka: yawan kayan da ake samu daga kudu, matsalolin hanya da jigilar kaya, yanayin damina ko rani, buƙatar al'umma musamman idan an kusa bukukuwa ko lokutan aure. Wannan goro da kuka yi a nan gun shi ne muke kiransa marsa. Wannan fari ne marsa, akwai kuma jinsa, akwai kuma adaku.
saboda haka kuma wancan kuma shine na buhu. Wannan muna sayan sa ko a tafi da shi Saudiya ko nan gida dai ko a tafi da shi Kano, kamar mutanen kudu, bangaren kudu sun fi amfani da irin wannan, bangaren arewa kuma biya gaba sun fi amfani da jan wannan. To amfanin wannan goro kenan a kansa a kai. Wannan takarda ce kamar wannan shine takardar wannan kenan, takarda ɗin kenan ana sai da shi kamar 17,000, 18,000, 20,000 ya danganci kansa. Akwai kuma sabon ba a nan gurin, kuma sabo shi kuma sabo ana sai da shi 13,000, 12,000, 10,000 yadda ake sai shi. kuma akwai na buhu, akwai na 250 ma, akwai na 220, akwai na 150, akwai na 130. Hawa ne goro, akwai goron Kamaru, akwai goron Abuja, akwai kuma na Ghana, sai kuma namu na Najeriya. Amma dai in ka ga irin wannan nan to na Najeriya ne, nan kuma Yarbawa. To ka je da goro kan ne kenan akan sa kai. To namu nan goro mutanen mu kamar duk abin da za a gida kamar ɗaurin aure haka, suna, to da wannan ake yi. Kamar mutum ya nemi aure za a kai gidan biki, za a kai a nuna masa albishi, mukan ɗauko wannan mu bada, ya sai wannan sai a kai gida. To an ga wanda ya kawo goro, to alhamdulillah haka an san abin da farin ciki ne. Shi wannan bai taɓa zuwa cikin bakin ciki ba, cikin farin ciki ke zuwa. Duk inda goro an ambaci goro to da alkhairi ne. Duk inda goro yake a faɗin duniyar nan ba shi a cikin bakin ciki, na farin ciki ne. Komai sauƙinsa komai arhasa. Abin da za ka zo a ce maka albishirin ka za a ce goro. To goro ya danganci ga wannan fari ko da an kace fari shi ke ne, ya ɗebo irin wannan sai a baka ka tafi da murna. Wani kuma yanda ya ka ba shi a nawa ba zai karɓa ba, shi dai goro yake bukata. Alhamdulillah daga ko'ina ana samun su. Mu dai nan ba inda ake shigar da goro mafi yawa sama da ƙasar Nijar, wanda za ka ga ina jin duk sati za ka ga suna lodi sau biyu a wannan kasuwa. Da ba ita duk jihohin da ka sani a Najeriya ba wata jiha arewa da ba a fitar da goro a kai mata daga wannan jiha. Haka kuma ana fitar da shi wasu kasashen ma irin su Chadi haka, irin su Sudan haka, irin su Bahrain da sauransu. Amma kuma babu wata ƙasa kamar na gaya ma sama da ƙasar Nijar inda ake shigar da wannan goro. Ƙasar Nijar ita ce tafi kowace ƙasa ɗaukar goro a wannan kasuwa, kamar na gaya ma kuma sauran sai jihohi da muke tare da su a arewacin Najeriya. Kasuwar tana da tsarin shugabanci wanda ya kunshi shugaban kasuwa da masu kula da manyan rabe-raben shugabanci. Suna da haɗin kai wajen warware matsalolin cikin gida, kawar da saɓani da ƙarfafa ci gaban kasuwa. Ƙungiyar kasuwan tana taka muhimmiyar rawa wajen gudanar da harkoki, musamman wajen tsare-tsaren farashi, tsaftar kasuwa da tuntuɓar hukumomin gwamnati. Mu dai a gwamnatance ba wani abu da yake zuwa wannan kasuwa. Illa rabanan da muke karba a ofis a kasuwan nan, da kaga ana auna goro a nan gurin, goro wanda bai zo ya bai karasa awo ba za a mai tara, wani kuma in ya kama a gyara za a gyara shi a karbi tara a hannun mutum. Wannan abubuwan su muke tattarawa, muke samu, muke sallamar ma'aikatanmu, kuma muke samu muke gudanar da aikin kasuwa da dukkanin wa'annan abubuwa da ka gani. Amma a gwamnatance akalla shekara ta biyu a ofis din nan, har yanzu ba mu samu wani tallafi ba, sai dai muna nema kuma muna ta bibiya, har yanzu muna jira daga wajen gwamnati. Muna da shugabanci na wannan kwarkakani a jihar Kano a ƙarƙashin shugabancin Alhaji Ibrahim Tarauni. Kamar yadda na gaya ma, mun shekara 9 yana jagorantar mu a shugabancin kwankwasiya. Haka yanzu da aka zo aka karɓi gwamnati, shine ciyaman ɗinmu na jiha. To shine dai a wannan shugabanci akwai esco na mutum 22 wanda suke cikin wannan shugabanci, suke wakiltar mu a jiha. Har yanzu duk wani abin da ya taso su ne suke kokari, suke higa, suke fita, da mu kuma da kujeru suke a hannunmu, muke kare duk wani ɗan kasuwa da yake a jihar Kano. Shine kokarin da muke ta yi ta wannan hanyar kwarai da gaske. A nasa ɓangaren, shugaban Yarbawan wannan kasuwar Aliko Mariri ya bayyana mana yadda suke hada-hadar kasuwancin goro a kasuwar ba tare da nuna wariya ko ƙabilanci ba. Nítorí báyìí à ń ta àdàpọ̀ báyìí ilé ìbò ṣe rí báyìí, èmi wà oní 14,000 ń bẹ, oní 13,000 ń bẹ, oní 12,000 ń bẹ, funfun náà ń bẹ, nínú ń bẹ, ẹja òbí náà ń bẹ. Gbogbo a sì ní àwọn ọmọ ṣọ́ọ̀bù tán bẹ ní abẹ́ wa. Èyí tó jẹ́ ìjọba wa kán ràn wá lọ́wọ́, kán fún wa lówó tá a máa fún ọ táwọn náà sì máa kán sì bẹ̀rẹ̀ ṣòwò ní abẹ́ wa. Nǹkan tá a fẹ́ kí gwamnan ṣe fún wa ne. Abin da na faɗa na ce ni ne ciyaman ɗin Yarbawa na nan kasuwar 'yan goro na Mariri,
na 'yan goro na duniya ma gaba ɗaya na ƙasa. Mu ne wanda ake sani yake cewa da alƙoƙo Mariri. Kuma nake gode wa gwamna akan kokari da yake yi akan al'umma da 'yan kasuwanni. Nace mu 'yan kasuwanni Yarbawa ana gwamnatin ba mu san abin da ake yi ba. Yana da kyau mutanen da suke zuwa suna zuwa wasu sun na kasa wasu babu, yaran da muke da suna yago su ma jari babu, wasu abin da za su babu. Muna son Allah ubangiji ya sa yanda gwamna yake yin abin alkhairi ya taimaka ya yi wa mutanenmu Yarbawa su ma su samu wani abu sai na'am kamar yanda yake su ma abin ya zo zuwa gare su saboda mun san me yi ne ce zai mu dai ba abin da za mu ce tsakanin Allah mun gode Allah yanda muke zaune da mutanen mu nan ba mu da wani kabilanci mun zama uwan mu ɗaya uban mu ɗaya tsakani ga Allah saboda duk wanda ya taso ya ce ba wani abu ne za a tsawatar da shi babu wannan kabilancin anan Mariri. Mata mun gode Allah da wannan ciyaman na kasuwa da muke tare da shi duk tare muke tafiya muke faɗin dauce saboda alhamdulillah ba abin da za mu ce gudunmawa daidai gurgudu yana yi da al'umma duk muna kamanta muna yi muna tafiya tare da shi. Kiran zai mana duk gaba ɗaya mu haɗu mu ji tsoron Allah. Aka yi harkar kasuwancin mu shine muke kokari muke ta gwamnati ta kokari ta dafa mana nan mu da muke nan kasuwar yan goro a dafa ciyaman din kasuwar yan goro a zo a taimaki yan kasuwar mu a ba su jari. Iya Hafsa mai sai da namijin goro ita ma ta bayyana mana yadda ta saro goro. Namijin goro da lemu kawai roba amane koriya 85 8,500 shekara na ya fi 35. Wani sa'in na roba na sarko 10 a rana. Buhu na siya. Daga Lagos ana tura mu buhu shi. Ba na siya nan na Lagos ya fi araha babu a nan. Da yawa daga cikin 'yan kasuwa sun bayyana cewa kasuwancin goro ya koya musu juriya da haƙuri, gaskiya da amana, rashin yanke ƙauna yayin sauyin farashi, fahimtar yadda ake hulɗa da mutane daban-daban daga wurare daban-daban. Wannan darasin ya kasance ginshiki wajen cigabansu da kuma cigaban kasuwar gaba ɗaya. To kowace irin gudunmuwa sana'ar goro ke bayarwa ta fuskar addini? Ibrahim Sani mataimakin shugaban masu sai da goro na Mariri ya yi mana ƙarin bayani. Kasuwancin goro kasuwanci ne mai ɗimbin tarihi wanda yake tafiya tare da addini. Mukan shiga ƙasashen Yarbawa duk jihohin Yarbawa na guda 6 na Najeriya muna shiga mu je mu sayo goro. Haka duk ƙasashen mu na Afirka nan kamar Kamaru, Ghana, Gini, Cote d'Ivoire mukan shiga mu je mu sayo goro zuwa Najeriya. Idan muka je mukan tafi da al'adar mu ta Bahaushe ko mukan tafi da tsarin mu na addinin Musulunci. A yanzu idan ka ganna a kudancin Najeriya ne sayan goro zaka ganna kamar haka ɗin da dogon riga da hula ta mai skati da makamantan haka. Kuma idan na sai goro a matsayin na Ibrahim zan rubuta suna na Ibrahim ɗin ne da ajami. To mutanen goro za su tambaya wannan wani yare ne ce musu Bahaushe ne. Wannan abin da yake rubuta za ce musu Musulmi ne kuma wannan yare ne na Larabci. To kaga ko anan na kai yare na Hausa garin na kuma kai addini na Musulunci wannan garin. Haka su ma Ghana da makamantansu. Kuma kamar kan fita jihohin mu na nan arewa duka sai da goro kamar Bauchi, Gombe, Adamawa da sauransu. Kuma muka fita kasashen mu nan arewa kamar Nijar, Chadi da sauransu wajen sai da goro. Majalisar kudancin Najeriya lokacin da aka fara sana'ar goro shekara 40 ko 50 baya akwai addinin Kiristanci da yawa can bayan kana. Amma dai idan ka je kamar haka ka je ka sai goro na a wajen Biyarabiya ko wata yare ka tashi rubuta ka rubuta sunanka Umaru, Sani, Rabiu, Tasu da wannan yaren. Ai ka kai addini garin. Kuma bari ma maka misali yanzu idan muka ga wani tafi da kai ka fita nan cikin tasha da ake sauke goro. Za ka ga ƙananan yara to duk yaron da ya shigo zai nemi kuɗi na dauko ko sokale abin da zai fara koya shine ya ake karanta rubutun ajami ya kuma ake rubuta rubutun ajami in bai koyi wannan ba to ba zai iya aikin ba. Da ana zuwa da goro mota guda ana saukiya na sunan mutane ne wajen 30 waɗannan yaran su za su ware su kawo kwana su shago na ga wajen ware musu za su ware da kansu ka ga da sai karanta larabcin kamar da mutum tun daga cikin wasu da shi zo ko kuma nuna wasu sha amma da ka je sha makaranta ba wai koyayi ba mun ka zama sai mun fara koya maka sannan yanzu idan ka sa kai dinnan da aka zo ka sai kamar guda 10 za ka tafi kasuwa sai mun samu wanda zai sa ya rubuta sunanka ya sa a baro ya kai maka to wannan sunan naka da larabci zai rubuta kaga akalla mu ainihin makaranta ce kuma da yaran nan kasa da shekara 10 duk wannan abun sun yi shi naka in kashe wasu nan mai ka fara koya wannan abun ma kafin ma ka zo abu biyu ne a gaban mu kasuwanci da kuma tallan addinin mu da kuma tallan al'adar mu asalin wanda suka tashi suka fara kafa sana'a goro haka suka dauko shi kuma in banda yanzu da zamanin canza ai duk wani harkar mu da a Kano kamar dila yanzu
zai wahala ka ga an kawo dila an kawo ta da rubutun boko banda zai zamani rubutun larabci ne kar ya tsarin suka yi yanzu da akwai mutumin da ya zo nan in yana Hausa ya kaddara Bahaushe ne ya fi shi saboda tsabjan Hausa kuma bai rage ne nan yanzu mun je zan yarbace ka kaddara cewa bai rage shi kai kuma ne Bahaushe ne kasuwancin kenan communicating intercourse din da ake yi dole za ka ji yaran wannan wani yaran yanzu akwai ne ke ji yaran Ghana nan ba ka dangana ko da ke ji Hausa ne yanzu a Ghana ma akwai kasa Hausa akwai jihar guda ka je ka tar kusan ta Hausa ne yanzu kamar Ondo state din kaje kasuwar Ondo ko Ore in kaje sai ka sa Mariri kake Hausa ne da yan Mariri so tsarin kasuwanci bai na ba iya ba a kamar yadda ka faɗa kai ka sani ko a yanzu aka ce gobe ɗaurin aurenka ina jin ko baka san hanyar kasuwar Goro ba za ka nemi ungo ko ina ake sayar da goro to kaga wannan ne zai tabbatar maka da cewar lalle goro yana da daraja yana da muhimmanci kaga masallaci za ka gani ana ɗaurin aure amma sai ga an ɗauko goro an kunci a masallaci malamai masu kuɗi talakawa kowa za ga an bashi kuma ya karɓa yana munna ya sa a jihunsa wanda wani wannan goron da zaka bashi ya fi wani kuɗi da zaka bashi saboda in ka bashi goro kawai ka taimake shi to kaga goro abu ne mai daraja haka za a yi raɗin suna za ka ga ana cewa ina goro za a kai tambaya aure ina goro to kaga duk wani abu ne na raya sunna wanda duk a ce sai an zo an haɗa da wannan goro to kaga yasa muke alfahari da wannan sana'a tamu duk wani wanda zai yi aure sai ya nemi muna ina duk wani wanda aka yi haihuwa he ya nemi mu wani wanda za a tambayo aure he ya nemi mu to kaga alhamdulillah kaga goro sana'a ce mai daraja wata kasuwar ma sai gama bikin ka baka leka ta ba yadda bai shafi abu da aka je ka nema a kasuwar ba amma mu duk inda muke kalalubin mu kun baka zo gurin mu zaka nemi membobin mu a cikin birni a ƙauyuka kowane gari alhamdulillah a Najeriya yanzu zai wuya ka je garin ba ga ko masu talla masu irin yawo da farantin nan ka rasa mai sai da goro. Goro ya daɗe yana da matsayi mai muhimmanci a al'adar Hausawa. Ana amfani da shi a bikin aure, suna da walima, sulhu da zaman lafiya, ziyara da girmamawa, al'adun gargajiya da tarurrukan dattijai. Kasuwar Mariri tana taka muhimmiyar rawa wajen kiyaye wannan al'ada ta hanyar samar da goro iri daban-daban da ake bukata. Gaskiya mu dai talaka ne masu saye da kaɗan kunkuru zuwa zangon ɗan tamashe zuwa gayawa tashar bala gayawa gada gayawa kwana jawa kabarin raka hanyar eldorado bata shikenan daga nan ma bata zan je in sai lemon tsami in sai namijin 1,000 ne kawai sai dan abun da in mutum zai saya sai saya kuma a cikin haka muke ajiye 500 ko 700 mu kashe 7 kaga wa'annan ne mu dama a hannunsu muke in muka saya Allah yi mana albarkasa mu ji daɗi in ba daɗin ma muka komo haka ubangiji ya mana falala yau a samu gobe ai hakuri yau a samu gobe ai hakuri yau a samu gobe a samu hawan hawa ne su ne mu in suka samu mu samu da sauki in suka samu da sauki mu samu da sauki in suka samu da tsada su da tsadan ne da tsadan mu samu sauki haka can ma kasuwar. To amma duk da nasarorin da kasuwar take samu ba a rasa kalubalen da take fuskanta. A cewar shugaban kasuwar 'yan goro ta Mariri Bala Tsakuwa, matsalolin da suke fuskanta sun hada da hanyoyi. Yawancin hanyoyin ba su da inganci sosai, suna shafar jigilar kayayyaki. Wajen adanawa, rashin isassun wuraren ajiya na zamani na jawo lalacewar kayayyaki. Tashin farashin kaya sau da yawa yakan daƙile matasa shiga kasuwanci. Rashin tallafin gwamnati, masu kasuwa sun ce suna buƙatar tallafawar gwamnati domin ci gaban kasuwancin. Gaskiya ne muna fuskantar wa'annan matsaloli kamar musamman lokacin zafi. Ba lokacin da muke fuskanta wannan matsalolin lokacin zafi. Lokacin zafi za a ga wani lokacin goro a shago ma yana tasowa saboda zafi. Amma alhamdulillahi za ga a shagunan namu bajiratinsu ana ta kokari wasu suna sa yahi a ciki a musamman masu goron buhu don su samu sauki suna dan ba yashin ruwa wanda goro zai rinka samun wannan sanyi shine yana taimaka masa kwarai da gaske kuma muna da matsaloli kwarai da gaske a kasuwarmu na gyare-gyaren kasuwa kaɗan daga ciki na gaya ma mai girma gwamna ɗaya daga cikin takardun da muka kai masa ya sa mata hannu satin da ya wuce takarda tana an zo kuma an yi gwaje-gwaje kuma insha Allah za mu ci gaba da bibiyarta yadda muka tabbatar da mai girma gwamna ne mai adalci
muna ƙara roƙonsu da cewar a taimake mu, a taimaki wannan kasuwa, a zo a yi mana wannan ayyuka. Aƙalla yanzu a ofis ɗin gwamna, mai girma gwamna, ina da takarda ta kai guda 5 wanda na bi ta hanyoyi daban-daban wanda na je na kai su, amma alhamdulillah ɗaya ta samu shiga da hannunsa, ya sa mata hannu kuma an zo mun da ita kamar yadda faɗawa, mun zagaya sun auna duk abin da ya kamata auna, an ƙara mayarwa. Za mu ci gaba da bibiyar ta kuma mu ci gaba da addu'a Allah ya tabbatar da aikin nan a zo a yi, sannan daga baya kuma mu bi ragowar ayyukan. Akwai lambatu duk muna bukata a yi kasuwa, akwai ragowar akwai yin sa fitilu masu bukatar hasken rana da sauran kofofi, akwai gurin shara kuma muna so a zagaye shi, a gine shi wanda duk wanda zai bude zai zuba shara hidin ya bude ya zuba i kulle. Wannan zai taimaka kasuwar wajen tsaftace kasuwar da kuma magudanar ruwanmu insha Allah. Shugaban kasuwar Alhaji Sabiu Abubakar Bala Tsakuwa ya jaddada cewa matasa su dinga shiga cikin irin wannan sana'o'in domin yana koya wa mutane natsuwa, ƙarfin gwiwa, dogaro da kai da sanin ilimi musamman na addini da fahimtar yadda kasuwancin ke tafiya a rayuwa. Duk wanda yake so ya soma sana'a, musamman sana'ar mu ta goro, yanzu kamar nan yadda ka ga yara ne ƙanana ga sunan 'yan shekara 11 suna dako. To daga wannan dakon da suke a nan gurin, za a ga a sannu a hankali idansu yana buɗewa, suna sanin harkokin. A sannu a hankali za a ga wani ya koma cikin kasuwa, wani ya kama sana'ar weaving. To a haka za a ga suna koyon kasuwar a hankali, wanda ita duk kasuwanci da ka sani a rayuwa, idan ka ce kai ɗaya za ka zo ka faɗa shi ka saba wannan kasuwancin, to ba a fiye samun nasara ba. Amma idan ka zauna ka yi bauta, ka yi haƙuri, ka yi juriya, to da ka so ba kuma sa kuɗinka a ciki ka kama kasuwancin, za a ga Allah ya taimake ka sakamakon dama ka so saninsa. Za a ga ka bambanta da wanda kawai zai zo ya ɗebo dukiyarsa ya zo ya yi kasuwancin, haka kana da bambanci. Amma ka zo ka yi yaron shago, ka yi dako, ka yi waye da sauransu. Wannan shine abubuwan da ya kamata mai kasuwanci a ce ya koya tun daga farko. Ka yi bauta, ka yi wa iyayen gidanka bauta, ka yi haƙuri, ka ga mutuncinsu, ka ga darajarsu, ka girmama su. Kai ma idan Allah ya kawo naka lokacin sai na ƙasa da kai sun girmama ka, sun daraja ka, sun ga mutuncinka. Amma matuƙar za ka zauna ƙarƙashin wani a ce ba za ka ga mutuncinsu ba, girma, to kai ma haka lokacin ka yi, kai ma haka za ka fafata da wanda suke a ƙashin naka, ba su ga mutunci, ba su girman ka ba. Za ka kuma kasuwancin naka Allah ya sa masa albarka a cikin kasuwancin. Wannan shi ne muke roƙon mai girma gwamna mai adalci ya taimake mu a wannan kasuwa, ya taimaki al'ummar wannan kasuwa, a ba mu jari don mu samu mu ci gaba da wannan harkar kasuwancinmu. Haka muke rike da al'ummar jihar Kano a wannan kasuwa. Al'ummar jihar Kano 44 local government suna cikin wannan kasuwar, wanda kamar yadda na faɗa ma, kasuwa ce ta duniya. Haka ga al'ummar arewacin Najeriya babu wata jiha da babu al'ummar ta wannan kasuwa. Kasuwar 'yan Goro ta Mariri ba kawai wuri bane na cinikayya, har ila yau cibiyar tarihi ce da ke haɗa al'adu, ɗabi'u da rayuwar masu kasuwanci a arewa. Wannan bidiyon ya nuna cewa duk da ƙalubalen da take fuskanta, kasuwar har yanzu tana da ƙarfi, tasiri da ƙoƙarin ci gaba. Shugabanni da al'umma sun bayyana buƙatar a ƙara tallafi, ingantaccen tsari da gyare-gyare don kasuwar ta ci gaba da taka rawa a tattalin arzikin Kano da Najeriya baki daya. Kuma mu amfani da wannan dama mai muku godiya da wannan kokari da kuka yi don ku tallata wannan kasuwa tamu, tallata wannan sana'a tamu. Kuma alhamdulillah muna roƙon gwamnati da cewa ta dubi wannan kasuwar da idan rahama, a taimaki 'yan wannan kasuwa, a ba mu jari a wannan kasuwa, a ba al'umma jari, a zo a yi mana aikace-aikace a wannan kasuwa, wanda za mu zo mu kafa tarihi a wannan kasuwa, wanda shi shugabanci lokaci ne wanda za ga wasu ma gaba ɗayansu aƙalla yanzu wajen mutum 8 ko 9 sun mutu. To kaga wasu kuma ga sunan suna raye, haka ma wata rana za mu bar gurin wasu su shigo. To haka muke so a wannan dama da Allah ya bamu, mu kafa tarihi da 'ya'ya da jikoki, za a zo a rinka nuna, a rinka cewa ai lokacin suwa ne akai kaza, a rinka nuna abu an yi mai inganci wanda za a zo a gaishe. Wannan alhamdulillah muna muku godiya kwarai da gaske. Allah ya sa wannan tattaunawa da muka da ku ta zama sila
wacce za a zo a taimaki al'umma wannan kasuwa. Muna muku godiya kwarai da gaske, Allah ya saka da alkhairi. Sunana Sabiu Alhaji Bala Tsakuwa, ni ne ciyaman na masu sai da goro na jihar Kano. Assalamu alaikum wa rahmatullah.